Rikitasu da Shiru, Girgizasu da Sakamako. Idan wannan ne karon farko a zuwanka wannan tasha, ka danna subscribe a wannan tasha domin ci gaba da samun bidiyoyi waɗanda za su sa ku ci gaba a cikin rayuwarku. Ba koyaushe dole ku yi magana game da abin da kuke so ba. Ku bari sakamakon ku yi magana a gare ku. Ku bari ayyukanku su yi magana a madadinku. Masu nasara na gaske suna motsawa ne cikin yin shiru, ba su da lokacin yin magana. Ba na yin fariya kuma ba na yin magana game da abin da nake so cimma. Na bar sakamako na yi magana a madadina. Ina rayuwa don yin nasara. Dole ne in yi tafiya da wannan tsarin. Ban damu da nunawa ba domin ba shi da muhimmanci. Kuma wani lokaci zan iya yin shiru na tsawon watanni, amma wannan ba yana nufin na faɗi ba. Yana nufin kawai na kashe karkatar da hankali ne daga ƙofar nasara. Na bar ta nan ne kawai. Don haka yasa na hau tudu mai tsayi domin gujewa masu kallon faɗuwata. Da yawa hakan na faruwa, shine faɗawa tarkon magauta bayan bayyana abin da kake so. Ba dole ne komai ku bayyana ya tafi a kafafen watsa labaru ba. Kuma na san kuna yin wannan domin kawai wasu su ga kuna rayuwa mai kyau. Ba na yin wannan, kuma ba na bayyana cewa ni ina rayuwa mai kyau. A halin kuma akasin haka, ina rayuwa domin tabbatar da mafarkina. Kuna da ƙarin rayuwa a gaba, don haka ya fi dacewa ku yi iya gwargwado don inganta ta. Kar ku ruɗu da rayuwar ma'abuta kafofin sadarwa. Da yawa da kuke gani a kan layi duk ƙarya ne, amma idan kuka yi abu ɗaya za ku iya zama mashahurai. Shine ku rikita su da shiru, ku girgiza su da sakamakonku. Ku ci gaba da mai da hankali kan abin da ya fi dacewa. Za su ɗauka shiru ɗinku kun kasa ne, ba su sani ba ku ne dai kuka kwanta ƙasa ƙarƙashin alƙawari. Kasa magana ƙarin nasara ne, kyakkyawan mayar da hankali ƙarin girma ne da kuma ƙarin sakamako. Don na ga wani ya babban hoto, ba dole ne in buga shi ba. A maimakon zan yi irinsa, a'a, zan tafi zuwa ga abin da ya fi shi muhimmanci. Ina da buri waɗanda zan tafi zuwa cikawa. Don ka ganni kaɗan, ni kuma hakan yana nufin na ƙara yawa. Domin a jiya baka san ni ba, amma a yau na ƙara samun waɗanda suka san ni don ka shiga ciki. Ina yin aiki tuƙuru babu tsayawa. Ba na yin motsi don nuna wa maƙiya. Yin shiruna ya takura maƙiya, bai taɓa ba su damar kai min hari ba. Yanzu na dawo ba su san yadda za su yi da ni ba, sun yi latti don riƙe ni. Ku sani cewa shiru zinari ne. Ni na yi girma a cikin yin shiru game da abin da nake burin cimmawa. Daga ƙarshe kuma sakamakona ya nuna. Yakin nan yanzu ni ne mai bayarwa. Kuma yanzu ni ne zan iya taimaka musu kamar yadda suke nunawa. Duk da a baya sun ƙi ni, na rikita su da shiru, na girgiza su da sakamako. Akwai mutanen ƙarya da yawa a cikin mabiyanku. Za su zarge ku da yawan ƙarya idan kuna magana game da abin da kuke so cimmawa. Sai dai akwai abu ɗaya da ba za su iya ƙaryatawa ba, shine sakamakonku. Kasance wannan mutumin wanda ke yin shiru game da burinsa, sakamakonsa kuma yana rikita maƙiyansa. Ka ci gaba da mai da hankali kan abin da ya fi dacewa. Za su ɗauka ka kasa ne, ba su sani ba kai ne ka kwanta. Ba sai ka ya fariya ba, bari sakamakon da ka samu ya nuna musu waye ka yanzu. Kar ku manta ku danna like a ƙasan wannan bidiyon. Idan kuma ku baƙi ne, ku danna subscribe a wannan tasha.